kaga Naija mun shigo level na biyu cash babu waku babu fetur babu dan talaka karatun ma babu kudin talafi babu yaƙi yashe mu Nijar Najeriya duk ɗaya ne kaga sai ka nema kafin ka ci cash babu waku babu fetur babu dan talaka karatun ma babu kudin talafi babu yaƙi yashe mu Nijar Najeriya duk ɗaya ne kaga sai ka nema kafin ka ci igno hozu ba mai kaga Naija mun shigo level na biyu cash babu waku babu fetur babu dan talaka karatun ma babu kudin talafi babu yaƙi yashe mu Nijar Najeriya duk ɗaya ne